Dan Kanuri. Dunga jere. Haba dan Kanuri, lafiya ka zo kana yashe lambatu haka? Ai dunga jere da kaga mu yana kwashe lambatu wannan. Mu yana gudun ambaliya ne da kuma cututtuka irin su kwalara wannan da su malaria da sauransu ai. Dan Kanuri. Na'am. Wannan aikin gwamnatin jiha ne. Ka zo kana ta wahalar da kanka ko da abin yi ne bai ishe ka ba. Dunga jere ai ba komai bane zamu saya wai mu ce sai gwamnati ne ya zo yayi mana. Mu ai kuma baka ji abin da Hausawa ya fada wannan ba? In shi damburin yayi yawa wannan mai karin ba zai ishe shi ba? Kuma yanzu in mu ya zo ya bari kwalbatin mu ya toshe da laitin biyauta da waye-waye in ruwa ya zo ambaliya ya zo ya same mu yayi asara me zai yi abin da gwamnatin zai ba mu ai gaba dai ba lallai ya biya mana irin asaran da mu ya tsinci kanmu a baya ba. Wannan haka ne. To shine wannan dalilin da ya sa mu ya zo yana yashewa kuma muna gurin ne ka san a shekara baya wannan jihar mu ya tsinci kansa da fitina wannan na ambaliyan ruwa kasan an yi asarar rayuka da kuma dukiyoyi saboda kaucewa ire-iren wannan abin shine kaga mu yana yi wannan fa kuma mutumina ka sani dalilin haka fa kungiya na NAIF wato North East Youth Initiative for Development da haɗin gwiwa na SACO wato Sahel Humanity Organization da kuma Bede Emirate Development Forum wato BEDFO suna kira ga al'umman jihar Yobe rankatakaf kowa ya fito kwanshi da kwarkwatan shi an muhallinka ka san kwalbatin a toshe ne a yashe saboda kaucewa irin masalsalu na ambaliya da cututtuka irin su kwalara da malaria Allah ma ya kiyaye. In dai ku haka ne dan Kanuri. Ni ma zan yi kokari mu ga dukkanin lambatunmu mun yashe shi. Yawa. Kuma Allah ya ƙara wa hukumar NAIF SACO da BEDFO albarka. Amin ya rabi. Kuma Allah ya ba su lafiya da nisan kwana mu daɗe muna mu. Amin ya rabi. Insha Allah dukkanin lambatunmu Allah za mu yi kokari mu ga. Ba komai bari ya ce. Yawa.